mai baka ya ubangiji kai ne mai da uwa ka haife alhaji wa Allah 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 ya ramanu la ilaha illallah Allah ibrahim sirri la hakikati wala mun bar dutse shiga da lafiya ya gwada ki Allah yo salatuka adadin girman ka kalwa wannan da ka fi so baka da tamkar sa annabi Muhammad alai Allah sahabban sa har adil bai Fatima ruhin kudura ta dan duka da lahira